Masu kalmar da sauran barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu da ke leƙawa masana'antar ta Kano domin kawo muku abubuwan da ke faruwa a cikin masana'antar da kuma kewayenta. A yau shirin namu zai kawo muku wani faifan bidiyo inda mawaki Ado Gwanja ya sha shagali ko kuma mu ce ya taya su murna inda aka sha shagali aka more a wajen wannan taron biki na 'yar gidan Sani Danja Jarumi a masana'antar ta Kano mai suna Rizigat. Wani faifan bidiyo na mawaki Ado Gwanja inda ya tara jarumai kala-kala a ciki lallai zai nishadantar da ku masu kallon da kuma sauraron mu. Ga duk mai bibiyar shafukan sada zumunta zai san cewa an ɗaura auren 'yar gidan jarumin masana'antar Kano Sani Danja da kuma jaruma tsohuwar jaruma Mansura wadda ake kira da Rizigat Sani Musa Danja, inda aka sha shagali aka more taron bikin da ya haɗa manya-manyan jarumai na masana'antar ta Kano, inda za mu sanya muku wannan faifan bidiyo ku gani da idanku. Sai dai kafin sanya muku wannan faifan bidiyo, idan kun kasance wannan shine karon ku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka ta cikin Afirka, muna roƙon ku da ku danna mana subscribing ku kuma danna mana alamar ƙararrawa ku yi like ku yi comment. Idan kun kasance daga waɗanda suka yi mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku yi mana like kuma ku yi mana comment.